kasance yanayi irin na cutar soyayya mata da sirace ita ke raba mutum da mutane da san kadai ce yadda tsaro magana harshe da sani irin ya nemauce kuziri zanayi mai shi daidai ko a hukunce wanda da kai nisa kun ga kira ba zai jiya ba soyayya ruwan zama ce yana kusha ko bai masoyi yau da gobe na ga Allah dan haka duniya ta bawa soyayya ruwan zama ce yana kusha ko bai masoyi yau da gobe na ga Allah dan haka duniya ta bawa bar jikin ka ba ta aiki zuciyar ka da asace ita ke biya ta soyayya ba a yi mata kauce-kauce don kamar jini da hanta ne tabbacin mu akwai kawance soyayya ba a ganin ta bai a zaton wacce sufa ce launi ko da kala ta gagar masu tance-tance ga rubutu bisa allo bar ido ba zai biya ba soyayya ruwan zama ce yana kusha ko bai masoyi yau da gobe na ga Allah dan haka duniya ta bawa ko da hannu ba a rukunta bare ka dinke ta ayyuka ce ita soyayya ba ta tsufa bare a ce tana da kwance ba ta da zuga saboda irin lamari da masu bace gashi ba ta kowa ba ce bare ka sanya a ce kasance wanda ya yi zurfi a cikin ta sai ta sa shi ma ya kauce a tsaye kamar mutum ne kai magana ba zai sani ba soyayya ruwan zama ce yana kusha ko bai masoyi yau da gobe na ga Allah dan haka duniya ta bawa babu yadda za mu yi wa soyayya kun ji zan takaice ta biyo cikin tuni na waiwai ba ya sassala ce ka gani ka ce kana so in aka so sai a amince sanadin wannan ma ba soyayya wasu sun talauce wasu na san za su ja da kansu faɗa wai girgira ce da sani da fahimta in kokata ba zan hana ba soyayya ruwan zama ce yana kusha ko bai masoyi yau da gobe na ga Allah dan haka duniya ta bawa soyayya ruwan zuma ce ya rabu sha ko bai masoyi yau da gobe na ga Allah dan haka duniya ta ba soyayya